bani dama masoyiya har san ki ya girma a zuciya na riga da nayi nisa ba na jin kira ba na tana wai ga inganga zota masoyiya in bake zan shawiya zota masoyiya in bake oyoyo kece na zaba cikin kuri na nike nake so oyoyo kece na zaba cikin kuri na nike nake so domin kwa yanzu ni na shirya zama da ke zan iya iya aikata komai dan abani ke naji wadansu suna saura bani dake sun ce dake mene zaki yo da baka dake kin yi hakurin zama da ni dadi da ba dadi kin yi mun halacci masoyiya ni na rasa ma adali soyayya idan tai karko gaskiya ce sanadi da ni dake muna tare sai mun cin masa'i wa'adi zota masoyiya in bake zan shawiya zota masoyiya in bake oyoyo kece na zaba cikin kuri na nike nake so oyoyo kece na zaba cikin kuri na nike nake so domin kwa yanzu ni na shirya zama hadike zan iya iya aikata komai dan abani ke na tuwa dan su sana sana bani dake sun ci dake mene zaki yo da baka dike kece na